Me ke sa namiji neman wata macen alhali kuma yana son matarsa? So da yawa za ka ji waɗansu suna cewa in dai har namiji zai bar matarsa a gida ya je yana neman wata matar a waje, to baya son matarsa ne. Amma tambayar anan shine, wannan maganar haka take? Ko kuwa akwai waɗansu dalilai wanda mutane ba su hanga ba kuma ba sa magana a kai? Kafin mu fara shirin, akwai abin da nake so mu fahimta. Ba wai ina so in kara cin amana ba ne, a'a, ba kuma abin da zan faɗa yana nuna cewa ina zargin mata ba ne wanda mazajensu suke neman wata macen a waje. Muna ƙoƙarin fahimtar matsala ce kafin mu samu mafita. Akwai binciken masana da ya tabbatar da cewa ba wai don mutum yana neman mace a waje ba ne yake nuna cewa baya son matarsa ta gida. Wani lokacin inda muke yin kuskure shine abin da yake nema ba wai ita macen ba ne kaɗai a matsayinta na mace. Abin da yake nema shine ya ji cewa ana yaba masa ko ana girmama shi ko kuma ma ana fahimtar abin da yake so ya faɗa. Hakanan kuma ta wani ɓangaren akwai mazan da matsalarsu ita ce rashin kamun kai da rashin tsoron Allah. Don haka ba ta yadda za ka ɗauki wani hali a matsayin abu ɗaya da za ka sa shi a matsayin hujja. Misali, za ka iske cewa wani namijin yana da mata ta gari wadda take kula da shi, take kuma kula da yaransa irin yadda ya kamata. Amma tsawon lokacin da suka ɗauka ba ta taɓa gaya masa wata kalma ta girmamawa ko ta yabo ko ta ƙarfafa gwiwa ba. Bare kuma wata kalma da za ta fito ta godiya daga bakinta. Kwatsam kuma sai a yi rashin sa'a ko a wajen kasuwanci ko a wajen aiki sai ya haɗu da wata macen wanda kullum take ƙoƙarin girmama shi, take ƙoƙarin damuwa da halin da yake ciki. Kullum tana gaya masa cewa kai mutumin kirki ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, abin da matarsa bata taɓa gaya masa ba. Wani lokacin ma har ka ji tana mai addu'a na Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka, ina jin daɗin yanda kake magana, ko kuma ma ita take yabawa da irin kayan da ya sa. Idan har mutum ya sami irin wannan ba tare da ya kai zuciyarsa nesa ba, to a hankali fa zuciyarsa za ta fara karkata zuwa wajen wancan matan. Amma sai dai fa wannan ba hujja ba ne, saboda mutum yana da alhaki na kiyaye zuciyarsa da kuma kiyaye mutuncin matarsa, saboda haƙƙi ne a kansa. Saboda haka wannan ba hujja ba ne, misali ne kawai muka kawo. Mafita a nan shine, a matsayinka na namiji, ka yi ƙoƙarin koya wa kanka yadda za ku zauna ku tattauna matsalan aurenku da matarka, musamman a lokacin da kake jin cewa akwai wani abu da yake tafiya ba haka ya kamata ya tafi ba. Ta ɓangaren mace kuma, kar ki raina ƙanƙantar kalmar da za ki dinga gaya wa mijinki da kuma ƙoƙarin nuna yabawa da yi masa addu'a tare da godiya na abin da ya kawo ya bada. Abin da ba a tattaunawa ake ganin cewa ƙaramin abu ne, sau da yawa shi ne yake girma ya zamo muku matsala a zamantakewan aurenku. A ƙarshe, abin da muke so mu faɗa a nan shi ne, ba kowane namiji ba ne don yana neman mata yake nuna alaman cewa baya son matarsa, amma kuma babu wani dalili da zai halasta cin amana. Sannan kuma fahimtar dalili baya nufin cewa shi ne daman mutum ya je ya ci gaba da aikata kuskure a waje. Na gode.